inda za ka kai ne ka tsaya nan sai wasu surutan banza da labari marasa amfani kake bani. Na yi dariya na kalle ta, ta ce to ai na ga ka san me ya kawo ni. Idan saurayi ya gayyaci budurwa ta zo su gaisa, ai ka san za a yi hira ne na sanya nishaɗi da sauransu ko? Da kalamai masu amfani, masu ratsa zuciya na ce ƙwarai. Ta ce to ka kai ni wani wuri mana sai mu yi. A raina na ce to ko dai ba ta gano zancen ba ne. Na ce ke magana ce fa ta lumansi. Ta ce ko ma da menene ne dai ka kai ni wani wuri. Na ba ta amsa da to. Muka tashi ko muka zagaya. Ba mu tsaya ko ina ba kuwa sai kwata. Masauki na kenan. Muna zuwa kwata kuwa muka shiga muka zauna. Nan na matso kusa da ita na zauna ita ma ta matso kusa da ni. Sai na ce mata kin san abin da ake ce ma zaƙami? Ta ce a'a me zaƙami kuma? Sai na fitar mata da ƴar taɓarya wato mai kan taɓarya. Tana ganin ta. Ta ce kai ka ga wani abu kyakkyawa kamar abun wasan yara. Na ce saboda baki da hankali ja'ira wannan ne abun wasan yara. Wannan sa mata kuka kenan. Makullin duniya. Ce mata da shi ake amfani a buɗe wata ƙofa mutane su shigo duniya. Ta riƙe ta, ta janjana ta, ta damƙe ta sosai. Ta ce ciro min ita magani. Na ce mahaukaciya ce ke. Ta ƙyalƙyale da dariya. Na ce mahaukaciya ne in ban da hauka ta ya za a ciro miki ai in kika ga an cire wannan abun to ni ba na nan. Ta ce to duk ma inda za ka je amma dai ciro min ita ka bani. Nan dai muka fara wasa ni da ita muna ta wasannin mu dai masu sanya nishaɗi da ɗebe kewa. Aka fito min da dukiyar fulani na gansu kyawawa da su. Na ce to ni ma a ciro min kamar yadda kika ce a ciro miki mai kan taɓarya. Ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce ai nawa da naka ba iri ɗaya ba ne. Na ce mata to me bambancin su? Ta ce duba ka gani nawa guda biyu ne naka guda ɗaya ne. Ta ya za a ciro guda biyu a madadin ɗaya? Nan dai muka ci gaba da ƙwamusashsheniya. Na ta wasa da dukiyar fulani yayin da ita kuma mai kan taɓaryar nan sai mulmula ta take yi kamar ta samu taliya. Mun daɗe a wannan yanayin ta ce to mu tafi mataki na gaba mana. Na ce me mataki na gaba? Sai ta nuna min asusunta. Ta ce da kuɗi a nan zo ka buɗe ka ɗibi kuɗin. Na ce to yanzu kuwa.